Okay. Nanel, I don't see him. Nanel, more come out Shasha. You don't say this work na sharp work, so no the delay. Since the travel. Hello. Kai Allah sarki mai gida. Bring up patch for me. Pass now, bring up patch. Where this boy go again? Ina gaisuwa. Ce maka mugun dan iska ne. In gaya maka kai ka ganin shi ka saka ga dan jin biya. Idan ya je ya shawo giyansa in gaya maka kudin da yake a jinsa sai in ɗauke in lame ta in gaya maka to ko da a ce washe gari ya tambaya in gaya maka sai in bashi wannan yana wani wai a da shi yana cikin shugabancin banza mu da shi a cikin uwan mu ba haka ba abin da ya iya a jarin na zo ya kawo mai yana min wani iski mugun soko ne ya gaya maka dolin gashi tan ma ba abin da ya iya a gyara an gaya maka bari dai zan kira ka wani aiki muke ba matsala Ka gama? dama kana jawo Ka bari din kama ciwon ka. No.